Barkamu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Kamar koyaushe, a yau ma ƙungiyoyin Saudiya na ci gaba da sha'awar ɗan wasa Robert Lewandowski. Wakilan ɗan wasan gaba na Barcelona Robert Lewandowski na tattaunawa da ƙungiyoyin Saudiya. Fara tattaunawa game da yiwuwar koma ɗan wasan mai shekaru 35 gasar Saudiya wanda ɗan wasan yana da sauran kwantiragi da ƙungiyarsa ta Barcelona. Lewandowski ya zaɓi ya ci gaba da taka leda a Barcelona a kakar wasa da ta wuce bayan ya taimaka mata ta lashe kofin La Liga bayan fafatawar da ya yi inda ya ci ƙwallaye 23 yayin da ya taimaka aka ci ƙwallaye 7 a wasanni 34. Sai dai akwai sauran shekaru biyu a kwantiraginsa wanda ba zai kare ba har sai kakar shekarar 2026. Bayan kungiyoyin da ke gasar Saudiya sun yi nasarar siyan dan wasa Karim Benzema kafin su yi ƙasa a gwiwa wajen siyan dan wasa Robert Lewandowski da Mohamed Salah na Liverpool. Rahoton ya nuna cewa sha'awarsu tana kan manyan taurarin kungiyoyin Turai na shirin sake farfado da kasuwar sayar da sayarwar 'yan wasa idan an buɗe kasuwar musayan 'yan wasa a watan Janairu. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ba za ta ba da aron ɗan wasa Arda Güler ba a watan Janairu. An bayyana cewa Real Madrid ba ta da niyyar rabuwa da ɗan wasa Arda Güler kuma ta baiwa ɗan wasan cikakken goyon baya. Zuwan Arda Güler Real Madrid bai yi daidai ba da yadda ƙungiyar ta tsara kamar yadda take tsammani. Ana sa ran ɗan wasan tsakiyar mai kai hari zai yi tasiri a ƙungiyar ta Spaniya bayan da ya koma daga Fenerbahce a kaka akan euro miliyan 20. Sai dai ya samu cikas sakamakon raunin da ya samu kuma har yanzu bai fara taka leda ba a ƙungiyar. Duk da raunin da ya samu, Real Madrid har yanzu tana tabbacin da yiwuwar Arda Güler kuma za ta yi mutu a kansa wajen ba shi lokaci da goyon bayan da yake bukata don murmurewa daga raunin da ya samu. Ɗan jarida Fabrizio Romano ya ci gaba da cewa ana sa ran Arda Güler zai dawo a ƙarshen watan Disamba ko kuma a farkon shekarar 2024. Dan wasan mai shekaru 18 ya murmure kuma ya sake yin atisaye a ƙungiyar, amma Real Madrid ba ta so ta gaggawa wajen dawo da shi cikin tawagar. Ƙungiyar ta Spaniya za su yi haƙuri kuma su jira Arda Güler ya kasance mai lafiya sosai kafin a gabatar da shi a tawagar ta Real Madrid. Da yiwuwar ɗan wasa Joe Matip ba zai sake buga wa Liverpool wasa ba a wannan kakar biyo bayan tabbacin da kocin ƙungiyar ya faɗa. Johan Klopp ya bayar da kan raunin da ɗan wasan ya samu a gwiwarsa. Ɗan wasan bayan ya shiga wasan da Liverpool ta buga da Fulham a Anfield a ranar Lahadi wanda aka tashi 4-3. Bayan wasan ranar Laraba, Liverpool ta ci Sheffield 2-1. Koci Johan Klopp ya tabbatar da cewa ɗan wasan na Kamaru mai shekara 32 ya samu rauni mai muni. Dan wasan bayan na cikin shekararsa ta ƙarshe a kwantiraginsa da Liverpool. Sai dai Matip ya koma Liverpool ne daga ƙungiyar Schalke 04 ta Jamus shekara 7 da suka gabata, kuma ya buga mata wasa 201 a duk gasa, ya kuma zira ƙwallaye 11. A tashar nan tamu da na mana subscribe kana ka taba alamar ƙararrawa yadda da zarar mu ɗaura sabbin shirye-shiryen ko labaranmu za a sanar da kai. Mun gode.